barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa TV ko kuma Hausa Global TV domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos masu muhimmanci. Za mu raba wa matan aure a Najeriya shan girki guda 774, in ji ministar mata. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa tana shirin fara raba wa matan karkara da shan girki a faɗin ƙasar nan. Cikin wannan yanayi ne ita ministar mata ta tabbatar da cewa ƙananan hukumomi 774 za su amfana da wannan al'amari. Ministan harkokin mata Bonny Talent ta bayyana haka ranar Laraba yayin taron ƙaddamar da horo na hukumar makamashi ta Najeriya. Ministar ta miƙa godiya ga shugaban Muhammadu Buhari bisa amincewa da wannan shiri ne. Ta ce an shirya taron domin ilmantar da matan karkara da wayar da kansu, ma'ana da wayar musu da kai saboda su ke shan wahala wajen girki da itace. A watan Oktoba ne, ministan yanayi ta bayyana cewa hayaƙin itacen girki na kashe sama da 'yan Najeriya 90,000, musamman mata da ƙananan yara a kowace shekara a wannan ƙasa ta mu. Ministan yanayi Sharon Ekezo ta bayyana haka da Abuja ranar Talata a taron ƙungiyar wayar da kai kan girkin zamani. Rahoton ne wannan rahoton Daily Trust ta ƙara tabbatar da shi. Ta ce shekara bayan shekaru ma'aikatar yanayi na taimakawa wajen aiwatar da shirye-shiryen samar da hanyoyin girkin zamani domin rage tashin hayaƙi ko kuma tashin wani sinadari mai guba a sararin samaniya har ya illata mutane. Masu sauraron kuna ganin cewar mafita ce wannan al'amari ko kuma me yasa gas ɗin ya tsada? Mafi yawancin mutane suna cewa ya kamata a gina yanayin da zai sa gas ya arha, a samar da wutar lantarki ba raba wannan risho ba. Shi wannan risho a kaddamar da shi yana za a samu kalanzir ɗin amfani da shi. To kuma dai menene Allah hore mana da zamu, Allah hore mana abu sai karin wanta a ƙarshe dai idan ka subscribe a wannan channel ɗin ta mai suna Hausa TV domin duk da subscribe ɗin mu shi ke ba mu ƙwarin gwiwa ta wasu masu muhimmanci, sannan kuma kar ku manta a ƙarshe ku taɓa gane wasu labarai domin muna ɗaura bidiyon muku sanin shi. Mun gode.